tabbaci a cikin yin gardama. Zan yi fatattaka ga dukkan mai rabada da barhama. Baki salatu kaga shugabana abban Fatima. Sa'ala da sabai Allah na mai rama. Samun yarda ta gumba ba uwa mai azama. Fatima Abdullah ta gurin kike dauke rigima. Ya kudi bi abi ka shehu shine tsira kujiya. Shehu tijani wanda duk ya bi ku da dai bai karaya. Kudi salgaya mace cikin ku da dai bai waiwaya. Jikan shehu gishiki na karfe baya karaya. Dole mu koma gida mu zauna gun mai shirya. Shehu imamu isa san cikin ka da dadin bibiya. Girman sana ga bai bari fa a yi masa jiniya. Fatihu salga ya shige ta can ciki baya fariya. Wa cikin kamun kayo fana'i sarki barhama. Duk wani abu inda ka ya dangano ba ma gardama. Dan mun yadda da kai mun shago da kai na saman sama. So ya wuce aiki shine sarki share ba gardama. Babu ruwanmu da mai kin barhama ko yaya yake. Babu ruwanmu da shi ko da sama har kasa ya rike. Sun gudu sun dawo sun ce wai barhama ya kake. Kuma gidan barhama ahir yan faira sun dake. In Allah ya so rahama a gare ka kaɗan jiya. Sai ya baka Muhammadu Gausi ya ma shirya. Da na gan shi da annabi ko bar ɗakin na tsaya. Aikin annabi Gausi yake yi baya gajiya. Dole na yi maka baiti yarin yi maka kafiya. In ka sauka da sirrin da ba kamata yi na jiya. Inda ake neman samun nan ya tsaya. Ya barhama kama da abin hidima na yi magiya. Aikin barhama kauna ce kuma sarkin ya gama. Aikin barhama nuni ne kuma ya zo ya gama. Aikin shewa a gane ilahu da annabi ya gama. Aiki ne kuma ya gama har gama. Idan kana so zo yin ba kawai rashin barhama. Malayan kayar da ka zo ga lambar barhama. Na kawayar wasu lamba 11 ce ya al'umma. Shi kuma barhama ta sadari ce bi ni ka sha zuma. Lambar barhama tarbi ce in ka bi ka sha zuma. Kai in ka girgiwa wata ran aika sha zuma. In ka riki tarbi ka riki lambar Shak Ibrahima. Dole a gaya maka lambobin ka kira shi ka sha zuma. Shairan barhama kuna ban mamaki kamar dai. Wani in zai roko sai ka ce ya ce barhama ni dai. Shehu ka bani gida mota wai kar da a mai. Ni in san roƙon barhama zo ka ji me zance mai. Shehu ka kai ni Madinatu in yi ziyara ni dai. Madinatu ya si kasi sadiku tan ne daidai. Ka gane cikin ka kai ni Madinatu ta kafa ni dai. Ni na samu abin so wannan shi ne daidai. Sannan ka ni da mota har da gida in cin mai. Ko tura ta ake tanna ta ake ni godai. Domin annabu wanda ka so kulli ya kai dai. Wani abin da nake so barhama ka san daidai. Ka hada mani kayan sauti ya si barhama Gausi. Wanda idan na buga sai an ji a birnin Kosi. Shi wani ya ce ba ni iyawa barhama Gausi. To shi aniyar ya sarki a ya maka susi. Ba mu zaman lafiya ga dukkan kasa baki dai. Birni har ƙauyuka ka kau da bala'ai daidai. Matsala ta tsaro ɗauke mana barhama sarkin daidai. Tsadar rayuwa ka ɗauke barhama na roka dai. Yan kudubin makatumi ka karɓi a bannan ni dai. Yan malan tijjani ka amshi du'a'i ni dai. Yan bari maka kau da bala'ai na roka dai. Yan mudi salga ɗauke kuka na roka dai. Domin atiku na san ka bani jamala ni dai. Dan mai gora ɗauke lalura kar mu ciyo kai. Dan kafin gana mai hula ku ayi mun ni dai. Domin a razumi dan mai yalwa amsa mun dai. Bai taba Gausi azizu muna maka nuni kai dai. Mun hango su gaba ga da sun rubuta ramin dai. Mai dogon baki baki ka ci amana kai dai. Gausi ya reni uwarka ashe ya reno kai kai. Mai zagin Gausi karka fasa ka ji batun dai. Wanda ya fasa wannan shi aka haifa bai bai. Wanda ya bar mu mun ci dubu ne ka ji batun dai. Wanda mai haukawa zaki wanda ya kagai. Autan momi na nan ba shi abin da yake so. Shi ya dau nauyin waken ka kai masa barzo. Domin na ga yana kaunar Allahu da manzo. Bai
ka abin ka ta'ala baya bari ka ci kansu